Ziku, yani Waalaikumsalam. dama na harkoki ya aiki a bisa aiki gida aiki gaba yanzu a bisa aiki a wanka ma aiki na ina yake girki na ake tabarsuwa koya ne Sai godiya kawai. sai godiya kai a daga an buro gida sai hakuri Wai shan da ni wai na ina wankin tuka ya Allah na tuwo. gaskiya dai kai Ga ko an horon ba. a haka ne training ne ake yi ko mana a sai karma hawan da ya kamata a koya hashi ya kamata a koya saboda taimaka ma mata wallahi Allah taimalo haka na sha da wayya ne an danna mana subscribe ne a cikin tashar mu ta Adar TV Adar TV sabon channel ne da mun ka bude Na ga shi wannan ma kun turo mana link. madalla duka al'umma da kowa da Gafarce ni ta zirka. Gafarce ni. ba tu ba an muna subscribe kenan Wallahi ka san na yi shi. lalle to ainiya a hanzarta channel kinmu mai suna Adar TV a danna mana subscribe yanzu ma Wanda ni gani da tambarin ATV ma'ana madalla lalle kai ka gan shi ko yanzu nan ma ba a huce minti 10 zuwa 15 ba da mun ka dora sabon abin gashin sabon bidiyon mu da ka hau da ka mana subscribe zaka gane su shirye-shiryen mu Allahu akbar. lalle ayaniya in ba ka raba jiki magayi lalle jiki magayi to madalla ayaniya a zaro ka ya dai kamata kai a yi masauran al'umma bayani duk wanda bai subscribe ba shi yana shi hanzarta in ba haka ba jiki ba ka kauta kwarai ku jiki magayi Toi et ta go tout également ba haka ba forcé, l'ambiance sera bien déversée, succès fou à jiki ba l'ambition. ka kauta kwarai ku jiki magayi Quand tu peux nous trouver dans les vaisseaux et la concurrence verra la vaisselle, ça c'est le vénère, vous sur le bison, le